Ya kai mai neman scholarship na Erasmus Mundus, ka sani cewa tsarin da ake amfani da shi domin tantance inganci na ilimi, karatu da gaskiya da ingancinsa a Turai ya bambanta. Tarayyar Turai tana daga cikin tsare-tsare da ake da su a duniya waɗanda suke da tsauri wajen kwatanta adalci, daidaito da kuma bin diddigi. A Turai ba a cika yin abubuwa ta hanyar samar da wasu mutane waɗanda kamar su ne ubannin gida ko masu taimako su taimaka maka saboda wani kawai su sun fi kowa kirki su taimake ka wai ka samu wani abu ba. Sun fi mayar da hankali ne wajen yin abu ta hanyar da mutum da kansa ko da kanta za ta iya samarwa kanta matuƙar ta bi wasu ƙa'idoji da aka zayyana. Daga cikin abin da masu tantance application ɗinku na scholarship na Erasmus Mundus za su iya dubawa har da tarihinku ko bayananku a bisa yadda suka fito a shafukan sada zumunta ko a wasu shafuka na intanet, kyau da kuma sahihancin bayanan da kuka gabatar a cikin essay ɗinku na neman scholarship da kuma ingancin irin takardun da kuka miƙa domin samun wannan scholarship ɗin. Ko da kun samu kun sha ta hanyar ba da scholarship application ɗinku wa wani ya taya ku yin aiki a kansa, ku sani cewa daren da aka gano ba za su taɓa yafe muku ba kuma sai sun nemi yadda za su yi su hukunta ku. Hanyoyin da aka saba bi a wasu yankuna waɗanda ba su da tsauri wajen tabbatar da doka na bin diddigi da kwatanta adalci ba sa aiki a mafi yawancin lokuta a yankin tarayyar Turai inda kuke neman karatu.